hukuncin zagin bishiya a shari'a musulunci. Malamai muke tambaya kowa ma hausa mai hukuncin zagin bishiya. A yara ka yi dariya dariya na baka mai hukuncin zagin bishiya a shari'a musulunci. Ina malamai ainihin ulama aftuna kowa ma hafta mai hukuncin zagin bishiya. Da Allah ya kuka shiru limar za sakattun ajibu mai hukuncin zagin bishiya shari'a musulunci. Wadda ya zagi bishiya kowace iri ce mai hukuncinsa. Kun yi shiru kuma a ƙarya kuke he kun ba da amsa kun ba da amsa ai ku malamai ne he kun ba da amsa. Mai hukuncin zagin bishiya ya kace babu akwai abinda Allah ya bari ma faratu na fil kitab min shi Allah bai bar komai ba. In baka samu alqur'ani baka samu hadisi mai hukuncin zagin bishiya. Naje kun yi dream mala yawa aina anta mala yawo mai hukuncin zagin bishiya yawa to ka sai ka koma can baya kamar zo gaba mana ha ka yi nesa bana jin ka bana ji kamar zo kusa. mai hukuncin zagin bishiya a musulunci. Zagin bishiya ba komai kun je cewa zagin bishiya ba komai ba laifi Malam Ibrahim mai hukuncin zagin bishiya ba ka taba karanta komai ba. Malam Sagiru hukuncin zagin bishiya ya shi ma ce bai karanta komai a kai ba. Ai ba zo kai na ba tukunna sai na ji naku duka har to da mu jira wani babban malami zai ba mu hukuncin zagin bishiya. Muna jiransa ni ma na tura masa tambayan a ƙara da naku kamar yaya kuma kun ƙara tambaya. To malam kaji mai hukuncin zagin bishiya wadda musulmin da ya zagi bishiya mai laifinsa. Allahu nuru samawati wal ard ci gaba malam. Idris kenan. Na'am. مثل نوره كمشكاة فيها مصباح المصباح في زجاجة الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار نور على نور يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم. الله نور السماوات والأرض. inji dan anti manya shi bai iya taqiya ba yace kad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin. yace ga kuma Allah ce Allahu nurus samawati wal ardi. yadda ce ana so a bambanta masu shin hasken nan akwai bambanci ne tambayan da yake kenan tunda an ce manzo Allah haske ne Allah ma haske ne hasken akwai bambanci ne ta wurin dan antibi hasken ɗaya ne duk haske ne ba bambanci to tunda ba bambanci me natijan kenan manzo Allah ma Allah ne wallahi abin da dan anti wallahi da anti abin da ya fitar kenan a nasa lissafin ko gane bane hasken duk ɗaya ne
to amma manzo Allah haske ne tukuna abin tambaya manzo Allah haske ne ana ne da mu tsami darasi manzo Allah haske ne a'a tambayan da nake yi wa gudan jikinsa shi haske ne gudan jikinsa menene mutum ne yana da mahaifiya yana da mahaifi yana da kaka ko da ke dan anti ba so a faɗi wannan tarihin ba ya so a faɗi wannan tarihin ya ce sun daɗe suna ji ya yi kamata wannan tarihin ya isa wai mun yi da mana jiki ne kamar mutum haka ne to amma abinda manzo Allah ya zo da shi haske ne ko ba haske bane haske ne me yasa abinda manzo Allah ya zo da shi ya zama haske akwai aya akwai aya watina ayan yukhrijuhum min az-zulumati ila an-nur yukhrijuhum min az-zulumati ila an-nur yana fitar da su daga ina daga duhun me kafurci ila an-nur zuwa ga hasken me shari'a wallahi wannan ita ce fassarar hakikan malaman sunna manzo Allah ya zo da haske musulunci haske ne shari'a haske ne shari'a haske ne kishiyansa bata duhu ne haka ne amma wallahi ba wai gudan jikinsa ne hasken ba haka ake nufi ba in ka ji ana ce gangan jikin mutum gangan manzo Allah haske ne wallahi yan dariƙo ne sufaye ne su masu wannan fassara kuma abin da yasa suke ce haske ne don su nuna Allah ma haske ne shi ma haske ne to duk abu ɗaya ne manzo Allah ne wannan shine natijan da suke fitarwa in ba ku gane ba ku gane amma wajen ahlus sunna gabaki ɗaya manzo Allah ba haske bane jikinsa jiki ne irin na mutane sai sa ma a ɗakin sai yake kunna fitila ko bai kunna fitila sai sa a masallacinsa ma yake kunna fitila to in shi haske ne da kunna fitila a masallacinsa in shi haske ne jikinsa za kuna ɗakinsa kai su baye makaryata wallahi ba wani sabin da ya taɓa cewa manzo Allah jikinsa haske ne wallahi ba wanda ya taɓa faɗa sai sa ɗakinsa akwai fitila har wata lama Aisha da ta yi tana lalume da duhu sai ta ji shi ta nafila ko ba ka bane idan shi haske ne ya ta yi lalume da ta yi lalume wata ce har ta samu ƙofofinsa guda biyu suna kafe ta taba su haka sai sama ake ce a sallah sujada ka hada kawofinka guda biyu haka kun sai da ka samu wannan fiqhu din Aisha ce da hannunta ta shafa tafin hannunsa kafofinsa guda biyu cikin duhu yana ta sallah da daddare to ina hasken ko hasken nasa yana kama ya mutu ne to kuma na bayani in dai shi gangan jikinsa haske ne ai ya kamata ko da rana ga hasken da daddare a gani wallahi wannan baki da musulunci bane cewa manzo Allah haske ne wallahi baki da musulunci bane abin da yazo da shi shine haske yukhrijuhum min az-zulumati ila an-nur amma walladhina kafaru fa awliya'uhum tagut bari ku ji والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون wallahi duk wanda bai samu malaman sunna sun karantar da shi ba duniya wallahi yayi asara kuma wallahi ya bace wallahi masu amana da fassara Qur'ani yadda yake da fassara hadisi yadda yake wallahi malaman sunna ne su ma kun san dalili suna tsoron haduwa da Allah kasu yi mummunan fassara Allah ya kama su Allahu waliyul ladina amanu Allah ce shine waliyin wanda suka yi imani to mu shine waliyin mu dan ko mun yi imani Allahu waliyul ladina amanu in kana neman waliyinka Allah ne
Shehu Tijjani ba waliyinmu ba ne, Ibrahim Inyas ba waliyinmu ba ne. Waliyinmu Allah, majibincinmu Allah. Wannan shi ne gaskiyar magana. Allahu waliyul ladina amanu. Allah shi ne mai jibintan al'amarin waɗanda suka yi imani, shi ne waliyinsu, shi ne masoyinsu. Amma wallazi na kafaru, waɗanda suka kafirta su kafirai, auliya uhumut tagutu, waliyansu tagutu ne, shedan. At-tagutu huwa shedan. Shedan shine waliyinsu. To saka ce Allahu waliyul ladina amanu. Ba an ce Allah shine wali wanda suka imani ba, aka ce yukhrijuhum minaz zulumati ila an-nur. Yakan fitar da su daga duhun kafirci, duhun shirka, duhun munafurci zuwa ga hasken musulunci. Sai Allah ce walladina kafaru, amma su kafirai awliya'uhum at-tagutu, waliyansu dagutu ne. Me suke musu? yukhrijunahum minan nuri ila zulumat. Suna fitar da su daga hasken musulunci, hasken imani, su kai su hasken kafirci, duhun kafirci, duhun shirka, duhun munafurci. Shedan kenan. Ashe hasken da ake nufi hasken manzon Allah, hasken shari'a, ba wai jikin sa haka nan ka ga yana haske kamar toci ba haka bane. An gane? To Allah fa an ce Allahu nuru samawati wal ardi. Allah shine yake haskaka sama, shi yake haskaka ƙasa. Shine ma'ana Allahu nuru samawati wal ardi. Allah shi yake haskaka su. Rana ta waye? Wata na waye? Wayewan gari na waye? Da mai suke wayewa? Da haske. Hasken na waye? Ta abinda ake nufi kenan. Wannan shine abinda malaman sunna suke tafiya kenan. Wannan shine abinda suke tafiya. Duk wani haske da ka gani a duniya na Allah ne, mallakansa ne. Hatta na lantarki nan wai ba mu shi? Hasken a nawa kenan? Duk wani haske da ka gani ko fitila a ƙasa na Allah ne. Hasken da ke sama na tauraro da sauransu na Allah ne. Tauraro, wata, in ce suna haske to na Allah ne, hasken Allah ne. Haka ake so ka gane. An ji wannan? Allahu nuru samawati wal ardi. Wai Allah shi ke haskaka sammai da kasai. In baka gane ba, Allah ce masalu nurihi. Idan Allah jikinsa ne ake nufin hasken, shi kansa ne hasken, za a ce kwatankwacin haskensa? Bayan ce laisa ka mislihi shay'un, bayan ba mai kama da shi, kuma a ce masalu nurihi, kwatankwacin siffarsa kaman kaza, bayan laisa ka mislihi shay'un. Kai sufaye ku koma makaranta, ku koma makaranta, ku samu ku tsarkake Allah. Allah bai kama da kowa a siffarsa. Allah bai kama da kowa wallahi. Shi kaɗai yake a sunansa, shi kaɗai yake a zatinsa, shi kaɗai yake a siffofinsa. Hal ta sama har ta alamu lahu samiyya? La. Ya ga ce masalu nurihi, kwatankwacin haskensa, kamishkatin fiha misbah, al-misbahu fi zujaja. Kwatankwacin haskensa aka ce kaman koridda wadda akwai fitila a ciki, gilas ne, gilas ɗin garau, kuma akwai fitila a ciki. Gilas ɗin garau, fitilan garau, ka annaha kaukabun. Wannan fitila ɗin tana haske tal ka ce tauraro ne, tauraron kuma shi ma durriyun mai haske. yuqadu min shajaratin. Wannan fitilan ana
tana samun haskenta daga wata bishiya mubaraka, bishiya mai albarka. Wace ce? Zaitun. Zaitun a zamanin da shi ake fitila, duk wata fitila ta a ci falfal ko ta koyi, saboda yana da kyau mai ɗin, bai konewa da wuri. Duk fitilan inda ana so ta yi haske, hasken ya daɗe ba hayaki a jikinsa, to sai dai da zaitun. sai sa ake ce mata shajaratun mubaraka. Kuma ita zaitun ɗin nan ana miya da ita, ana man shafawa da ita, ana man fitila da shi, ana kyaro da shi. Abubuwan da ake da zaitun yana da yawa. La sharqiyatin wala garbiya. Bishiyan ba gabar take hudowa ba, balle rana ya mata lahani. Wala garbiya, ba ta yamma bane ba kuma balle a ce rashin haske ya mata lahani. A tsaka-tsaki take. Allah ce ya kadu zaituha yadi'u. Hasken wannan bishiya ko kuma wannan fitila ya yi kusa ya haska walau lam tamsashu nar, ko da ba sa masa wuta ba. Ko ba gane misali din ba? Nurun ala nur, haske bisa haske. Yahdillahu li nurihi, kaji ko? Yahdillahu, Allah yakan shirye zuwa ga haskensa man yasha'u, wanda ya so. To wai wannan misali da Allah ke kwatantawa da wannan haske nasa, mene kan ne? Musulunci. Musulunci ba addinin yammacin duniya bane, ba addinin gabashin duniya bane, a tsakiya yake. Saudi Arabia, Makka ita ce tsakiyar duniya. Turawa sun tabbatar cewa equator Makka ne, daidai da Kaaba take. A nan musulunci ya tsira, ba na Rasha bane, ba na Amerika bane. La garbiya wala sharqiya. Kun gane misali ko gane bane? Shi wannan haske ana nufin addinin Allah. Wai gaskiyan wannan addini ya yi kusa shi da kansa ya rika kiran mutane zuwa gare shi, ko da ba a samu masu wa'azi ba. Kamar yadda wannan fitilan tana kusa ita da kanta ma, ko ba a sa mata mai ba, ta kama ta haskaka. To musulunci ma, saboda mutane ne suke musulunta, wallahi ba wa'azi aka yi musu ba. Su da kansu kawai Allah su gane musulunci gaskiya ne kawai, ba ta da wa'azin kowa ba. Ni dama ko da aka ce mai yau fa dai musulunta dinnan fa bare ya kamata, ni na manta ma ba an ce dai musulunta ko a Amerika yake ne ko ina ne, kan ni da wani ce zai bugo mana ko hida da dare da ya bugo mana dai da ku ji shi. Wani bawan Allah ne, Allah ya sa masa son musulunci, yace dai musulunta ta hannunmu ko ta waya. Ni wanda ya bugo min ina daga Amerika fa ya bugo min fa, yace abokin aikinsa ne, ina jin kamar ko jami'in tsaro ne ma, babba ne, amma ku bari shi zuwa magariba dai, ni ban manta ba da jiya bugo mini. Wai musulunci kyawunsa da shiryan da ke ciki yana kusa ya kira zuwa gare shi da kansa, ko ba a samu wasu ma masu kira ba. Sai za ga mutum ya musulunta ba ta da ma'an masa wazi ba, domin shi nurun ne ala nur, haske bisa haske. Wallahu yahdi Allahu li nurihi. Allah yana shirewa zuwa ga mai kenan? Haskensa. Hasken jikinsa? Duk haukanka, duk subancin ka ba ka ce yana shirewa zuwa ga hasken jikinsa ba. Hasken mai kenan? Musulunci. Hasken shirya. To kai dan antikaji, hasken da ake nufi anan ba hasken jikin Allah bane, hasken shirya ne. Qur'ani haske ne, manzon Allah zuwansa haske ne, shari'a haske ne. Kaji? A'a, sako ya je. Yahdillahu li nurihi man yasha. Allah yana shiryar da mutum zuwa ga haskensa wanda ya so. Wai bi ma'ana Allah yakan haskaka maka musulunci, ka haskaka ka musulunta, amma fa in Allah ya so, in Allah ya so. Wa yadribu Allahu al-amsala lin-nas, haka Allah ke buga mutane misali. Kuma wallahu bi kulli shay'in alim, Allah ya san komai. Naka nan hasken nan duk da ya zo musulunci ne, fitilan nan musulunci ne, ko ba ku gane ba ne? Yawwa, Allah ya sa mu gane.
ci gaba wala ala kulli shay'in aka ce Allah masanin komai ne ci gaba في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار fi buyutin Allah ce akwai wasu gidaje akwai wasu ɗakuna na ibada masallatayya kenan masallacin za a rusa masallacin da aka rusa ɗakin Allah abraha babban kafiri pagan da ya taso daga habasha ya biyo yaman ya zo dai rusa ɗakin Allah da rundunarsa ya kai da shi alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaydahum fi tadlil alam yaj'al kaydahum fi tadlil alam yaj'al kaydahum fi tadlil ba a sanya makircin su cikin bata da asara ba Allah ya musu ruwan duwatsu suka halaka baka koyi darasi ba kai to me dakin Allah ya maka mun ji Idrisu ya maka laifi to dakin Allah fa kaga dai masallacin nan ba na munafukai bane wanda ke sallaci sun yi imani da Allah da manzon hazuci to me yasa da rusa masallacin me dalili siyasa son zuciya wallahi haka ne hasada haka ne duk ya shiga makirci ta fi buyutin azinallahu wasu gidaje ne na ibada da Allah ya umarni ya izini an turfa'a a gina su a daga su bayan an gina su an daga su kamar yadda muka yin nan wa yuskaru fi hasmu a rika ambatan Allah a ciki ba mu ambatan Allah ciki shigo mun na ma ba mu yi salati wa manzo Allah ba ba mu yabo ga Allah ba ta wa yuskaru fi hasmuhu yusabbihu lahu fiha bil gudu wal asali suna yi wa Allah tasbihi suna masa sallah da safiya da maraice su wane ne rijalun waɗansu mutane Allah ka samu a cikinsu wannan mutanen ga siffarsu la tulhihim tijaratun kasuwanci bai makarantar da su kasuwanci bai ɗauke hankalinsu ga barin sallah in lokacin sallah yi barin kasuwanci suke yi su yi sallah su ba sa shagala da sallah don kasuwanci rufe kasuwa ake aji a yi sallah mara ga wasu je kasuwan ƙauye ba yi azahar ba yi la'asar ba sai an dawo gida lokacin magariba ta yi ko ma ta wuce sai isha'i lokacin ne zai alwala ya yi azahar ya yi la'asar ya yi magariba ya yi isha'i kaga wannan kasuwanci ya makarantar da shi ya shagaltar da shi gabarin sallah gabarin ambaton Allah an gane wannan da haka mala ce wala bai'un an zikirillah da kasuwanci da sai da sayarwa bai shagaltar da su gabarin sallah gabarin ambaton Allah da haka mace wai kamin salati bai hana tsaye da sallah wai ita zakati kuma suna ba da zakka kai ya khafuna yawman suna jin tsoron tashin kiyama ma ta taqallabu fil qulub ranar da zukata suka jujjuyawa
wal absar da idanu, saboda tsaban tsoro da yake cikin wannan rana. Ido ya juya, zuciya ta juya, kowa yana cikin tsoro ranar tashin kiyama. Saboda kan nan masallatayya wurin ibada ne na Allah. In dai ba an gina masallacin ya zama wasu jidirar ba na cutar da musulunci, to ba a rusa masallaci. Amma ya zama na cutar da musulunci, wannan an rusa, wannan daidai ne. Amma a tabbatar da cutar da musulunci ne da musulmai. An gane wannan? Allah taimake mu. Mun kwana aya ta 67. Malam bismillah. Wani tambaya cewa na matsayin masu cewa dare maulidi ya fi dare suna da wata hujja na su ne? A makaryata ne. Kun ji tambaya? Wai wanda ya ce daren maulidi ya fi daren lailatul qadr, ya ce wannan makaryata ne, yan dariku ne. Kasan su da makaryata nassi abu ne mai sauƙi ne a gaurinsu. Yawwa, lailatul qadr qur'ani ya ambace ta, inna anzalnahu fi lailatul qadri, kuma lailatul qadri khairun. To ina ka ambaci daren maulidi a qur'ani? A gaya mana. A hadisi fa babu ko? To su ba ya makaryata ne, ƙarya suke yi. Daren maulidi bai fi daren lailatul qadr ba, ƙarya suke yi, makaryata ne. Sun ce ma wai kabarin manzon Allah inda yake kwance wai ya fi al'arshin Allah. Na ma duk ƙaryarsu ne, ƙarya suke yi. Allah, ƙarya suke yi. Ci gaba malam. Wani ba tambaya wai shi azumi yana da cikin sharuɗan shiga itikafi ne? A baya ciki. Za ka yi itikafi ko ba azumi, amma dai ya fi lada ka yi da azumi. Amma ko ba azumi da ka yi itikafi. Itikafi ko ba lalle sai cikin Ramadan ba, har wajen Ramadan za ka iya yi. Ma'aunar itikafi ka lizumci masallaci da ibada, khalwa, kowace da karkai, amma ya fi lada cikin Ramadan, ya fi lada kuma kana azumi kana yi, shi ne wannan. Na'am. An ga tambayar waɗanda sallolin nafila ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya yi, yana cikin tafiya. Yana tafiya manzo Allah. Wadda baya bari? Su ne waɗannan rakatayil fajr, da kuma shafa'i da wuturi. Ko yana tafiya yana waɗannan. In yana tafiya yana wuturi, in yana tafiya yana rakatayil fajr. Amma sauran rawatib baya yi. Ci gaba. Ana ba tambaya cewa mahaifiyar su shi musulmi ne, amma mahaifiyar su kirista ce, ita rasu wani ne ya kamata su mata. Abin da ya kamata su yi mata, su je su binne ta. To za su bari ta rube ne? Da baban Ali bin Abi Talib ya mutu, Abu Talib ba shi ne baban Ali bin Abi Talib mai manzo Allah ce, ya ce ku je ku binne shi. Shi kenan an gama. Ci gaba malam. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.